da Allah wanda suke cikin sai. Mu je mu. Kai. Duhuwa on set. Ga jaruma Duhuwa. Ubangiji Allah ba mu sa. Ina sound? Kaga haske? Kaga normal ne ko ya banza da ransa. Wanka. Ina ganin ban da wannan wanka ke mun nan. Duhuwa on set. Haske? Gashi nan jaruma ko an san mana da magana adan gari wait. Kin taba ganin haske? Gashi adan gari. Anan gari don ko Allah ya ba mu sa'a. Amin dan annabi. Baba, akwai magana da nake so an gaya maka. Da ka tattauna. Na ci kina magana baba. Haka ne. Na yarda da cewa ni babanki amma ba mahaifi ba. Domin mahaifinki shine amini na kuma abokina. Mun zauna da shi kuma zama na amana a baya. Kuma na tabbatar da cewa mutum ne mai amana shi. Domin alƙawarin da ya nemi ya ɗauka yana so ya cika ta. Ina so ki sani. Kada ki yadda da hura kunne irin na samarin yanzu. Ne da kika gani ba wasu shekaru ne da yi masu yawa ba. Shekaru na ga waki dan sun yawa ba su wuce shekara 40 ba da yan matsayi. Kin ga ko akwai tazara mai karfi tsakanin da mahaifinki. Ko a jihadin da muka haɗu yanayi ne na rayuwa ya sa muka haɗu da girmama da nake masa da kuma yadda da yi ya sa muke aminantaka da abokantaka. Don haka ki sani ni ba mahaifinki ba ne, abokin mahaifinki ne, kuma akwai auratayya tsakanin da ke.